Za mu shiga shirin gadan-gadan da wannan tambayar da ta fito daga Habibu Abubakar birnin Bayero dan Nijar mazaunin jamhuriyar Benin. Ya ce don Allah ku taimaka min da takaitaccen tarihin wasan gargajiya na Fulani makiyaya da ake yi a kowace shekara a ƙasa ta Nijar watan hoton. Shin yaushe aka kaddamar da shirin buɗe wannan wasan gargajiya? A ina aka fara kaddamar da wannan wasa? To a game da wannan tambayar ga tattaunawar wakilinmu na Maradi a jamhuriyar Nijar Salisu Isa da Umaru Mamman tsohon magajin garin Bangi a gundumar Madawa ta jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Kada da cikin da biki na makiyaya da ake kira. Ini hari kita galang tu yang kerana hari kerana hari itu kalau Ini motor ada mau kena hendak gitu. kayak kelanggar mah. Yang bagi kami ayah ko. Balik muka, bagi kami anda kalau ini ada di desa ya bagi kami balik muka aja. Kambing ko na. Bagi kami kerja kita balik muka ko murni. Salah kerja anda bagi kami. Kalau itu ni buat.
muna fatan ta zama sallah ce ta shekara da za a zo a cikin kullum